Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya akan halin da ake ciki tsakanin ƙasar Iran da kuma Amurka, wato kan batun tattaunawar sulhu da yarjejeniyar da ake so a cimma, wanda rahotanni sababbi a yanzu suke fita kan wannan al'amari. Masu saurare ku biyo mu cikin wannan rahoto domin jin halin da ake ciki tsakanin ƙasar Iran ɗin da Amurka kan wannan yarjejeniya da ake so a cimma a tsakani. Sabbin rahotanni daga Washington ta Amurka da kuma Tehran, ƙasar Iran, sun nuna cewa tattaunawar da ake yi tsakanin ƙasar Iran da Amurkan ta shiga wani sabon mataki mai mahimmanci, inda ɓangarorin biyu suka kusa cimma yarjejeniyar wucin gadi domin dakatar da rikicin da yake barkewa wato tsakaninsu tare da buɗe ƙofar sabon shirin tattaunawar nukiliyar Iran. Rahotanni sun ce masu shiga tsakani daga ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya da wasu ƙawayen Turai suna ƙoƙarin ganin an ƙulla yarjejeniyar cikin gaggawa saboda fargabar sake barkewar yaƙi a yankin da kuma wato tashin farashin mai a duniya. Abin da sabon daftarin tattaunawar ya kunsa, bayanan da suka fito daga majiyoyin diflomasiyya sun nuna cewa sabon daftarin yarjejeniyar ya kunshi manyan abubuwa guda 6. Na ɗaya, tsawaita tsagaita wuta na kwanaki 60. Ɓangarorin biyu sun amince ƙa'ida da tsawaita tsagaita wuta na kwanaki 60 domin dakatar da duk wani farmaki yayin da ake ci gaba da tattaunawa kan manyan matsalolin da suka rage. Na biyu, buɗe mashigar Hormuz. Ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ake son cimmawa shine buɗe mashigar ruwa ta Hormuz, wadda ke da muhimmanci wajen jigilar mai a duniya. Amurka na son Iran ta cire duk wani abin da zai hana jirage zirga-zirga ta ruwan, yayin da Iran ke neman a amince da wasu sharuɗan tsaro da ikonta a yankin. Na uku, batun shirin nukiliyar Iran. Amurka na matsa lamba kan Iran ta dakatar da tace uranium mai ƙarfin gaske, wanda ake zargi ana iya amfani da shi wajen ƙera makamin nukiliya. Har ila yau, Washington na son a miƙa ko a lalata sinadarin uranium ɗin da Iran ta tara. Sai dai Iran ta bayyana cewa har yanzu ba ta amince da miƙa dukkanin sinadarin uranium ɗinta ba, tana mai cewa wannan batu zai buƙaci ƙarin tattaunawa a nan gaba. Na hudu, sassauta takunkumin tattalin arziki. Iran na neman Amurka ta sassauta takunkumin tattalin arziki da suka jima suna takura mata, haka kuma Tehran na son a saki biliyoyin dalolin kuɗaɗe na ƙasar da aka daskarar mata a bankunan ƙasashen waje. Na biyar, dakatar da duk wani hari a yankin. Sabon daftarin yarjejeniyar ya kuma kunshi dakatar da wato duk wani farmaki ko barazana tsakanin ɓangarorin biyu da kuma rikice-rikicen da suka shafi Lebanon da wasu yankunan Gabas ta Tsakiya. Na shida, Iran ta bayyana ba za ta kera makamin nukiliya ba. Rahotanni sun nuna cewa Iran ta sake tabbatar wa duniya cewa ba ta da niyyar mallakar makamin nukiliya, amma tana son a ba ta damar ci gaba da amfani da fasahar nukiliya domin makamashi da bincike. Abin da aka cimma a yanzu haka, rahotanni daga fadar White House sun nuna cewa masu tattaunawar ɓangarorin biyu sun riga sun cimma matsaya kan wasu manyan abubuwa na farko, amma har yanzu ba a rattaba hannu kan yarjejeniyar a ƙarshenta ba. An bayyana cewa an kusa amincewa da tsawaita tsagaita wuta. An samu ci gaba sosai kan batun buɗe mashigar Hormuz. An amince a ci gaba da tattaunawa kan shirin nukiliyar Iran cikin kwanaki 60. Ana tattaunawa kan yadda za a sassauta kan takunkumi idan Iran ta cika sharuɗan da aka gindaya. Sai dai har yanzu akwai manyan matsaloli guda 3 da suka rage. Na ɗaya, shin Iran za ta daina tace uranium ɗinta a nan gaba? Na biyu, wa zai kula da binciken cibiyoyin nukiliyar Iran? Na uku, yaya za a tabbatar Iran ba za ta sake bunƙasa nukiliyar ta ba? Halin da ake ciki a yanzu haka ana cikin yanayi na tattaunawa mai sarƙaƙiya, inda ɓangarorin biyu suke ƙoƙarin kaucewa sake ɓarkewar yaƙi, amma kuma kowane ɓangare yana son kare muradinsa. Shugaban Amurka Donald Trump ya buƙaci a sake gyara wasu sassan yarjejeniya kafin ya bayar da cikakken amincewa, musamman kan batutuwan uranium da kuma tsaron yankin. A ɓangaren Iran kuwa, jami'an gwamnatin ƙasar sun bayyana cewa har yanzu
akwai wasu muhimman batutuwa da ba a warware ba, kuma Tehran ba za ta amince da duk wata yarjejeniya da za ta tauye 'yancin nukiliyar ƙasar gaba ɗaya ba. Masana harkokin siyasa na ganin cewa idan aka cimma wannan yarjejeniya zai zama ɗaya daga cikin manyan sauye-sauye na siyasa a gabas ta tsakiya cikin shekarun baya-bayan nan, amma idan tattaunawa ta rushe akwai yiwuwar rikicin ya sake tsananta cikin gaggawa. Wannan dai shine tabbataccen al'amarin halin da ake ciki tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka kan batun tattaunawa da kuma yarjejeniyar da ake ƙoƙarin cimmawa da kuma abin da aka cimma. Har yanzu dai idan muka yi duba zuwa ga wannan al'amari za mu ga cewa tana tsalle tana dabo, akwai yiwuwar wannan tattaunawa ta cimmu abubuwan da ake so a cimma, akwai kuma yiwuwar wasu abubuwan ba lallai a cimma su ba, kamar wannan batu na makamashin nukiliyar ƙasar Iran, wanda wannan batu na makamashin nukiliyar ƙasar Iran kusan shine babban jigo a tattaunawar, kuma kusan shine abin da yake kawo dambarwa da cikas a cikin tattaunawar, wanda a yanzu ma a zangon farkon nan dai wato ana ganin za a yarda da wasu al'amuran, amma batun makamashin nukiliyar Iran za a bashi nan da kwanaki 60 a ci gaba da tattaunawa a kansa. Nan da kwanaki 60 a ci gaba da tattaunawa a kansa, wanda ake kallon wato Iran ba lallai ta amince a ce ta watsar da shirin makamashin nukiliyar ta na har abada ba, sannan kuma sinadarin uranium ɗinta da ta tace tataccen ta miƙa shi ko kuma ta lalata shi. Wannan wani al'amari ne da za a iya kallonsa da cewar ba lallai hakan ta yiwu ba, saboda ta fuskoki da dama al'amuran na nuna cewa ƙasar Iran ta tsaya a kan ƙafafunta ne na wannan bigire, cewar idan har ta ja da baya akan wannan al'amari to fa ta ja da baya har abada ba za ta taɓa kawowa wannan ƙadami ba, kuma kafiyar da Iran ta nuna shi ya kai ta da ƙadamin da take kai a yanzu. Batun ma yakin da ya wakana tsakaninsu da ƙasar Amurka da Isra'ila wani al'amari ne da a duniya an sha mamaki, ba a taɓa tunani a duniya cewar Iran za ta tunkari Amurka ta iya wato yaƙi da ita ta ɗau tsawon lokaci tana gwabzawa da su ba. Hatta masu fashin baƙi irin su Bash sun bayyana cewa ba su taɓa tunanin wato ƙasar Iran za ta yi gaba da gaba da Amurka da Isra'ila kuma ta wanye kalau ba, sai gashi kuma ta ɗauki satuttuka tana gwabzawa da su, kuma ƙarshe dai ba su iya kawo ƙarshenta ba. A da Amurka sun yi tunanin idan suka haɗa ƙarfinsu da Isra'ila za su gwabza da ƙasar Iran su kawo ƙarshenta cikin wuni 2 ko wuni 1 ma. To sai gashi kuma ba su iya kawo ƙarshenta ba. Shi ya sanya wasu idan an tashi magana suke danganta nasara a cikin yakin nan ga ƙasar Iran. Suna ganin tamkar ita ce ta nasara, saboda manyan ƙasashe guda biyu su fafawa su tare ta kuma har su gagara kawo ƙarshenta cikin watanni. Wannan wani al'amari ne da ake kallonsa. Kuma su gagara kawo ƙarshenta cikin satuttuka masu yawa fin wata. Wannan abu ne da yake abin kallo. To masu saurare, wannan dai rahoton da muke tafi da shi kenan. Ku ci gaba da bibiyar labaran da muke kawo muku domin sanin abubuwan da ke faruwa a duniya baki.